suna gudunta. Ba wai ina nasiha ga iya shugabanni bane dan Allah, har talakawanmu da sarakai sai mun ƙara tsoron Allah. Kamanta gaskiya a zukata haka din zai samu barkwalla. Najeriya ƙasa ce da gyaɗa gwal fetur ɓarayin daula. Najeriya ƙasar albarka shugabannin ciki mara kishi. Talakawa muna kuka a tausaya a gyara wannan yanki. Matakin nasara da datuwa Najeriya tana son aiki. Ita dai mun san bakishin talakawa a zuciyar ku da ɗauki. An karya naira dala ta tashi saboda kin